Ku danna mana subscribing tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Mun gode. Harƙallar ba za mu haɗa ta ba. Ka gane? Ina jin Ka gangara ta ƙasa. Ka canja alula. Idan alularka ta riga ta faɗawa, za mu ja me da kai a area. Idan kuma alulata ta faɗa, zan biyo in biya ma kawai sai mu yi sama. A yanzu ne mai gida. Ka baza na jiya mu. A to ba matsala. Na. Kin sha omo ne? Ana miki magana kin to kina wani tafiya, kina wani selfie kina daga waya sama. Ina ruwanka bawan Allah? Ina ruwanka? Ina ruwana? Duty. Ana miki magana kin to sai wani daga waya kike kina wani kare jiki. What duty? Na abu selfie da gudu na mai sanda a wuya. Dutin ke babba yarinya ce? Make it well ne. Ki ba hankali. A tafi da zon kike. Waya ba ni tarkata mun hada mun firi. Na ga babban waya ce ba. Allah ya taimake ki an ce. Da kifa ce ba na san kifa. Tarkata mun hada mun charge da kake da ba ni wuce. Haba bawan Allah da gani na hanya kuma ka gani ina cewa kurum ka wani kama ka. Ana miki magana da ba Allah ka gani. Tafi da sarkin layi. Duk uban da ya wucewa ta wannan layi dole a sallame da dole a canja alula. Sunana tafi da sarkin layi. Duk wanda ya wucewa ta wannan layi sai ya canja alula. Dole a sallame. Da Allah ta kula ina ne gaba. Wayan shi ne, silbar shi na ci. Silbar shi na ci. Ka kwato wayan shi. They are not serious. Silbar shi na ciwo mai gida. Wayan shi. Bai ga kan shi bane. Kai. Ai ban kula ba mai gida. Dan uwarka ka zuba kula ba shi. Kuma wata. Wabisa ka yawo kuri wallahi wannan da kake gani ba a sai ta yake ba 300 112 yake gani. Ya zuba kula ba zubin shi 22 kafin ya fita. Allah ba shi wayar shi. Wabisa a gafarce mu dan Allah. Anuwa ta. Ka yawo kuri ne. Ofisa ni ma ya aishe mun wayana kuma da jakana akwai 150 na dadi na. Wabisa ba ƙarya. Na rantse da Allah ƙarya ta maganar jamayya ce a tsakanin mu da ita. Dare da na ce ta bani 11 saboda akwai maganar lobayya a tsakanin mu da ita. Wai ta bani ta ce in danna mata 11 ba. Allah ofisa aishe mun wayana yi. Wata waya da ya Ba maganar kwaciyya bace a tsakanin kaka. Magana ce ta jamayya a tsakanin mu da ita ce mata ne ta bani 11 mu samu mu gulabe tare. Ana magana Allah ofisa ba haka bane. Kai, amsho shi. Wuce in na ƙara ganin ku a nan area ko za ku gane ba ku da kun ci sa ina tare da mai ɗaki na. Da kun gane Allah ɗaya ne. Allah ne. Wuce. No serious. Kai. Silba mai gida. Silba. Silba na so.